أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد. ‘Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku kuma da kasancewa da wannan tasha taku mai farin jini wato Masaniya TV. Alhamdulillah, yau mun zo muku da magani na ƙarfin maza. Idan muka ce magani na ƙarfin maza, wannan magani ne wanda yake aiki a ɓangaren mazaje waɗanda suke da aure amma kuma suna fama da matsala ta larura ta rashin ƙarfin gaba, ma'ana ba sa iya gudanar da ibadar aure tare da iyalansu yadda ya kamata. Abubuwan da za a yi amfani da su domin samar da wannan magani na ƙarin kuzari ko kuma in ce na ƙarin lafiya ga ɗa namiji wanda yake da aure. Wannan maganin mun sadaukar da shi ne ga duk namijin da yake da aure. Namijin da ba shi da aure bai halatta ya yi amfani da wannan magani ba. ‘Yan uwa, idan wannan shi ne farkon ziyartar ku wannan channel tamu, to muna roƙon ku dan Allah da ku danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku ingantattun shirye-shirye wanda za su amfane ku, su amfani lafiyar ku, su kuma amfane mu ga baki ɗaya. Abubuwa guda uku ake buƙata domin samar da wannan magani na ƙarin kuzari na ɗa namiji. Na farko, ana buƙatar kankana. Na biyu, ana buƙatar kokumba. Na uku, ana buƙatar lemon tsami. Kankana za a samu 'yar ƙaramar kankana a raba ta kamar gida 4. Ina ce ƙaramar kankana ina nufin ƙwallon kenan gaba ɗayanta. Za a raba ta kamar gida 4, sai a ɗauki kaso ɗaya daga cikin wannan gida 4 a ƙyala 3, a yi amfani da 1. Kokomba kuma za a samu kokomba mai kyau mai ƙwari tsaftatacciya ita ma guda 1. Sai lemon tsami za a yanka shi gida 6. Idan an yanka shi gida 6, za a ɗau yanka 1 a ƙyale guda 5 daga cikin wannan kaso 6 da aka yanka shi. Da kokomba da kankana za a zuba su a cikin abin da ake yin blending, ko in ce abin da ake iya markaɗa wani abu. Za a zuba su a markaɗe su da kankanar da kuma wannan kokomba guda 1, za a markaɗe su a gu ɗaya har sai sun zama ruwa. Sannan lemon tsamin can da aka raba shi gida 6, za a ɗauko wannan kaso 1 daga cikin gida 6 da aka raba shi, za a matse shi a cikin wannan ruwan da aka markaɗa ko aka yi blending. Za a ƙara yin blending ɗin ya kasance shi ma wannan lemon tsamin ruwansa ya markaɗe a cikin wannan abubuwa guda 2 da aka yi blending ɗinsu. Da zarar an tabbatar an gama wannan blending ɗin, to za a samu kofi ko wani abu mai tsafta a zuba a ciki. Yadda za a yi amfani da maganin shine, za a samu lokacin da aƙalla saura minti 30 kafin a je wa iyali, ma'ana saura kamar minti 30 kafin mutum ya je gun saduwa da iyalinsa. Zai samu wannan ruwa na waɗannan abubuwa da muka lissafa muku wanda aka yi blending, zai shanye wannan abubuwan gabaki ɗaya. Da zarar ya yi wannan zuwa minti 30, zai iya kusantar iyalinsa. Hakika duk ma'auracin da ya jarraba wannan magani zai yi mamakin wannan magani matuƙa, kuma zai yi godiya ga Allah, zai gode wa Allah sosai, domin zai ji daɗi fiye da yadda yake tunani. A don haka ‘yan uwa, duk namijin da ya san yana da fama da irin wannan matsala, to ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan abubuwa da muka lissafa muku, ya kuma yi amfani da shi kamar yadda muka tsara yadda za a yi amfani da shi. Hakika zai samu fa'idantuwa, kuma zai sami yadda yake so a wajen mu'amala irin ta aure. Kada ku manta ‘yan uwa, muna roƙonku da ku danna mana alamar nan ta subscribe,
sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana kamar yadda kuma kuka amfana. Sannan kuma muna roƙonku da ku danna mana alamar like idan har wannan bidiyon da muka kawo muku ya burge ku. Bisalam.